Sirri an zuba ga suluki ga kuma jazaba ba ɗauka sai in ka zuba a zahiri maganar ba ta buya ba maza suna tafa yaro gafara to ashe in ka ce ayi yake in ka zartar kowa bi yake warware matsalar komai kake matambayi ne mai ya sani yake muluku ne kai kafi gaban jira to shirinsa Allah hira ta haka kwanciyar shi da tashi ne haka na fahimta kan ta cikin haka idan ka ja tilas a sakar maka uban Habiba Isa na kangara ka duba ko zuriyarsa daban suke damo ashe sarkin hakuri kake shi kadai kore dubai yake ashe in ya fito baya jira ina kake gaskiya shehi da isa kake da arike kashe isuwa ke lambarin girma da isa nake gare ka gagara sani na gagara shehi malam baba gwani yake a bangare ɗaya mai hakuri yake shi fadan zaki yake a shehu ku an manyan daira daban yake she imama ado ga sahu yake ta ko'ina tafiyar ka daban take uba ga dan juma giwa kake da sanka ne aka warware lamura to ku ba da hanya nan ga nan miji sansani ke sanya zaman aji ga fakarar a ubangiji an kafirta tilas ne aji uba ga shayi tijani zaman jira to sifa guda ta rarraba da yawa shehu shehi ka zama inuwa bai rabo a zuba min da yawa da'iman ka zamo min garkuwa kasa da na so a yi min bajira a gadare gara na gaini bai fahimta shi ne kan sani ka kalifan gausin zamani kan bukatu na kayin tuni ka sa min komai ban san jira da bazazzage ashe gajere shi ne ke ɗage jalika ta ke sai da didige gaban su dinnan naka da kan rage da sanka ne aka yaye takura Usman ce na zo maka da wasilin mai da shi na haɗe duka da baba Dahir Tilmi Shadaka da baba Abdullahi Adan
uwa ke idan ka ce kowa karɓa yake idan ka hau kowa sauka yake uban kabiru masera ta kake sirrin sani a gidanka ya tattara mujahidu a gai da ki gudu mai sa ai gudu abinda yayi kwari shi yayi tudu sifata madina ta Muhammad zati da suna ne suka tattara abubuwan a fadarsa akwai yawa duhun dare na ɓoye inuwa gidanka kowa ke rububin zuwa a duniya ka neman lahira akwai takwas a gabanta akwai tarzatan a samu ke sa ai jira da an yi kama sai a yi kabara sifa ta girman yaro famfara ashe da hannaye aka famfara wani muje Kano saboda komai na a cikin Kano ina nufin in yazda yake Kano digan kashe higun ya ɗau sano sirrin fahimta ta da ta nasara nai ma sallama saboda shehu ka amsan sallama abinda nan nema ce an gama ka bani alkaki da ruwan zuma tijani rimin ke ba ruwan jira akwai shiga fara'a wani lotan shiya akwai ba mu'amala kuma ya tsere sa'a gidan a samu bai rasa jama'a halin mazaje duk ya tattara ba da kare shi da daddare buzu ya dare nufin magauta shehi ya tare shehu ya baka sa kuma ya tsare hakikatan da jikinka na dogara Kadir Zariya saboda Sheya Habibi Zariya saboda Umar Sanda mazan jiya da shaga teku nake maka magiya ka ban abin da ya saka ka gagara ba dagire ta wasili na nai da bakul dire ka sanya al'amuran musu warware saboda sarhamu kan fa gagara adam fito yi ka amsa min kira tsaya mini adam batija ne ka rike mini adam tamama a kara iya mini da zuli sabaki a sakar mini ta kashe rubu baji kan za